to dama komai na duniya na da dalilin yinsa. A yanzu za ku dalilan cire Sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu da kujerar Sarkin Kano. Gwamnatin jihar Kano ta sanar a ranar Litinin, wanda yake daidai da 9 ga watan Uku shekara ta 2020, ta sanar ta tsige Sarkin Kano ne sakamakon wasu dalilai. Ita daidai gwamnatin Kano ta lissafo wasu dalilai a matsayin dalilan da yasa ta tsige Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi da kan kujerarsa ta mulkin Kano. Su dai wannan dalilai sun haɗa da rashin mutunta dokokin da suke fitowa daga ofishin gwamnan jihar ta Kano da sauran gurare, da kuma yawan ƙin halartar tarurruka wanda gwamnatin jihar ta haɗa ba tare da wasu dalilai masu ƙwari ba. Ita dai gwamnatin Kano ta ƙara kawo wani dalili wanda ta tabbatar da cewa na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa gwamnatin ta cire Sarki Sunusi Lamido Sunusi daga kujerarsa ta mulkin Kano. Dalilin ya haɗa da kuma dama akwai tabbacin ya karya doka ta 3 da ke sashe na 13 na masarautar jihar Kano na shekara ta 2019, wanda idan aka bar shi ba tare da dubawa ba zai zubar da mutuncin masarautar ta Kano ne baki ɗaya. Ku huta lafiya, ku kasance tare da AGP TV.